alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato bayan mun yi alwala an samu wani bayan Allah ya jefar da wayarsa, don haka ko za a samu wanda ya jefar a cikin ku ko Allah zai sa mu samu dama a bashi. Wato gafarta mala, ina da magana. Wayar iPhone ce?